أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الرحمن علم القرآن. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد جماعة السلام عليكم ورحمة الله. يوران لرباء بيرك وطف مدان شكرا تدبون دري هدود شكرا تنشد فقص wanda ya dace da watan biyar yau kwana 31 shekara ta 2017. Allah subhanahu wataala ya saka hada mu a wannan bigiri a wannan farfajiya mai ibn alkhairi. Za mu ci gaba da karatunmu a cikin suratul waqi'a. Za mu ci gaba da karatunmu a suratul waqi'a. Yau za mu tashi daidai afa ra'aytum naran lati turun a antum anshatum shajarataha amna al mashruq aw an nawal da muta amma muna son jama'a samu da suwa saboda lokaci ya riga ya bace mu samu dan ayoyi kadan muna fata Allah ya samu yi kafari wa Allah ya samu daji jama'a samu da suwa. Bismillah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون. نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. Jama'a muna cikin bayani game da adilla da aqida da irin ni'imomi wanda Allah ya riga ya ambata mana a cikin karatunmu da ya wuce. Yau ma Allah zai nuna mana wani hujja wa adilla kuma. Afara'aytum naran lati turuna, Allah ce ku bani labari wutan nan da kuke kunnawa kamar wuta da ake kunnawa ake biyan bukata da su. Allah ce a antum ansha'atum shajarataha, shi itaciyar nan da kuke kunna wuta da shi ko kuka kaga wannan itacen nan am nahnu munshi'una, ko ni Allah na kaga amina. Wannan wuta da muke kunnawa namu ne mu kunna mu biya bukata. Inda Allah ya ce shin wannan itacen da muke kunna wuta mu ne wanda kuka tsirar da wannan itace? Inda Allah ce ko dai shi ne. Jawabi ne Allah ne ko? Allah ce to nahnu ja'alnaha tazkirah, shi wannan wuta da kuke gani nan na sanya shi ya zama tazkira, abin tunani da wa'azi. Ma'ana duk lokacin da kaga an kunna wuta, inda Allah ce to duk wannan wuta ya zama maka karatu ya zama maka wa'azi. Ma'ana ka rinka tunanin wutan nan kamar wuta ke nan da daga kowane lokaci kaga an kunna wuta to bari ka rinka tunani kamar daidai ne kamar wutan kiyama. Wannan sai sa Allah ce ja'alnaha tazkira, ma'ana mun sanya shi ya zama kamar abin tunani da nisabi ga wa'azi. Wa mata'an, har wanda kuma shi wutan na sanya shi ya zama abin jin daɗi ne lil mukuwina, ga masu tafiya. Da aka samu masu tafiya cikin daji, idan aka kai wani wuri cikin daji za a kwana sai kaga an kunna wuta. To kunna wuta yana zama sababiyyar da dabbobi in sun lakashe su gudu. To kaga ya zama abincin daɗi amma ga masu tafiya. Amma ba masu tafiya kaɗai bane ake ganin wuta zai zama musu abin amfani, a'a, wannan wutan zai zama amfani a tama ga waɗanda ke zaune gida. Domin in ba wuta ba a yi a yi komai. Ka ka je ka dawo ina abinci, a'a, ai ba siya kari, to ai kaga ba wuta.
sai sa wutar da take take ne ake amfani da shi akwai amfani da dama da Allah ya ce ai amfani da su ba wai kawai saboda masu tafiya ne na farko ya zama mana abin wa'azi ya zama mana abin tunani da lissafi na biyu ya zama mana kuma abin amfani shi ne ta wani bangare kamar tafiye tafiye da ake yi bukane zama in ba wuta ai ka gani ko ya yi ta yi ka ya fashe ka zo kuma shi ce maka gida ka kashi ya sa wuta ma'ana wuta yana da amfani da dama da ake yi amma duk da haka ne ya zama kuma wa'azi in ka ga wannan wuta ka tuna da wutan kiyama inji annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah yace ya qawmi annarukum allati tuqiduna annabi yace kun ga wannan wuta na ku da kuke kunnawa na nan duniya annabi yace za ka same shi juz'an min as-sab'ina kashi 70 na wuta karshen 70 aka dubo aka kawo na duniya ma'ana kashi 70 na jahannama wutan jahannama wutan mu ne nan kashi 70 to sai sai yanzu mutum ka zo da ka kiyasta ga wuta har kashi 70 sai aka zo ko daya aka kawo na kuma wannan dai da aka zo da shi kafin ma a zo mana da shi sai da an ka wanke shi cikin gona da bin guda biyu sai da aka kawo na to da ce za a kawo da shi ga baki da aka san mai kamar da kowa ya Allah wuta da hannu mai wanda yake wannan wuta shi ne Allah ya yi ga ya yi tattali zai azabtar da makiyansa a cikin wannan wutan kuma da alika an sa mutum a cikin wuta ba ka mutuwa suma la ya mutu fiha wala ya hayya ba ka mutuwa kuma ba ka rayuwa nan kwarai ba ka mutuwa ba rayuwa nan kwarai kuma idan mutum da cikin wannan wutan kowace rana daya ana sake wa mutum fata su 70 ne su 70 ake sake wa mutum fata ko da man da ta tura tuhu badalna hujurul kayriha li yazul azab ko mai yushi nama yanna mutun da nuna ne shi wuta yanda ka san iyaye mu mata ana zambi nama to babu shakka haka da an zambi Allah zai zambe mu iyasa shi wuta da hannama haka kai mu tsayi to shi yasa kake gani in ana cewa azaban Allah wuta da kake gani ya kafi nama nama ku ya wuta hannama domin kowa yaushe in aka sa mutum ana sake fata su 70 da an sa mutum cikin wuta yana kodewa wuta zai kwaso daga madigan gashinsa ya fara fatansa ya zo wuri daya ya kuma sake ɗebowa daga sama wani nama ya keɓe ya zo wuri daya ta annan ya kama susuwa ya tututtukar da ƙashi kuma a ce kun fayi kun kuma ka zama sabon mutum kuma sabon azaba Allah ka tausaya mana sai sa Allah ya ce ku dama da jajjo mutum badanna ku tudu da gaiya ko ba yaushe nama su ya nuna inda Allah ce shi da sake musu fata ba wannan fata ba da yazo ku aza saboda a daddani kuma sabon aza to sai sa wannan wuta an aiko mana shi ne ya zama mana wazi sai sa duk lokacin da kaga wuta zauna kai tunani da wutan kiya Allah kai mun tsayi saboda Allah ce fasabbi bismillahirrahmanirrahim rabbika azim jama'a mu tasbihi muna tasbihi da gode wa sunan Allah mai girma shine Allah subhanahu wa ta'ala ko mai yushi ya kamata a same mu muna tasbihi muna tasbihi Allah muna kuma wa Allah Allah ya samu dace malam je to jika wannan yana daga cikin adinda da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana
wal ba's wal jaza, cewa in an mutu an tashi kuma akwai sakayya a gaban Allah a ranar tashi da kiyama. Duk wanda ya cuce ka babu shakka kiyama za ku hau. Sai sannan ka kamar suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim, sai Allah ce ni maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, wato mamallaki na ranar biyan bashi shi ne ranar tashi da kiyama. Allah ka tausaya mana. To yanzu Allah zai mana bayani, ta in an ka duba za ka ga Allah ya nuna mana aqida da adilla da cewa in an mutu an tashi. To yanzu kuma Allah subhanahu wataala zai nuna mana wani kuma aqida da Allah ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, idan Allah ce ina rantsuwa da mafaɗin taurari, mawaqi'in nujum ma'ana Allah na rantsuwa da mafaɗin taurari. Misali babu shakka kamar taurari da ake ɗauka ake jefa shekarai da su, inda taurarwar ke faduwa wannan wurin da shi Allah ke rantsuwa. Ko kuwa a ranar tashin alkiyama taurari za su wato su faɗi ƙasa, inda Allah ce inda suke faduwa nan Allah na rantsuwa da wannan wurin bi mawaqi'in nujum, Allah na rantsuwa da mafaɗin taurari inda taurarwa suke faduwa Allah na rantsuwa da wurin. Ko kuwa da ka iya ka fassara shi wani kuma fassara ta annujumu da gane shi ka ɗauka alƙur'ani, saboda alƙur'ani ya sauko kashi-kashi ne zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wannan magana an ɗauki taurarwa ne, amma ainihin abinda Allah ke magana daga nan annujum ma'ana shi ne alƙur'ani. Allah na magana da alƙur'ani, ma'ana in ka dubi yadda tasirin ko kuma maganar da ke gaba wannan ke karantar da mu maganar da ake daga nan Allah na rantsuwa da alƙur'ani. Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, Allah ce ina rantsuwa ma'ana da yadda alƙur'ani ke saukowa zuwa gaba ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma ka da abin da Allah ce sai ce wa innahu la qasam law ta'lamuna azim, Allah ce lalle kun ga wannan rantsuwa babban rantsuwa ne, tun da kaga har Allah na rantsuwa to babban rantsuwa ne. Sai sa ya ce wa innahu la qasam law ta'lamuna azim, da dai kun san da ku tabbatar lalle wannan rantsuwa babban rantsuwa ne mai girma. To menene dalilin rantsuwan? Sai ce innahu, lalle shi lahu adul karim, ba ta littafi ne mai karamci mai mutunci, ma'ana da kuma ashe Allah ya rantsuwa da alƙur'ani. Sai sa ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu la qasmu law ta'lamuna adhim, lalle ba ku sani wannan rantsuwa babban ne, innahu alƙur'anul karim, lalle shi wannan alƙur'ani littafi ne wato wanda ke da girma yake da karanci, wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya tsara mana dukkan ababen da za mu yi na rayuwa duka sai da Allah ya sa su cikin alƙur'ani. Sai sa Allah ce wa innahu la qasmu law ta'lamuna azim, innahu alƙur'anul karim, lalle shi wannan alƙur'ani da Allah ya rantsuwa da shi littafi ne mai karanci mai girma, ma'ana yana da fadala saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da alƙur'ani zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To an yi mukarara taurarwa da alƙur'ani, idan ka kuma farko za ka ga hasken taurarwa Allah subhanahu wa ta'ala in gari ya duhu taurari suna bada muna ganin haske, haske na duhu, haka ne alƙur'ani kuma ya zo ne ya nuna mana haske ya fita mu cikin duhu a ma'anar jahilci, amma shi taurarwa ya zo ne ya fita mu cikin duhu idan muna tafiya, haka ne alƙur'ani kuma haske ne amma ya fita mu cikin duhu na jahilci da al'ada da tabi'a. Sai sa ake sokowar lokaci mutum a same ka kana tafiya da alƙur'ani, ƙur'ani ya zo ne saboda ya fita mu cikin duhu na al'adu da tabi'o'i da bautan waliyai da bautan kabari da makamantan haka, ƙur'ani ya zo ne ya yi mana wannan bayani. Ina fata ana fahimta ko? To shi wannan alƙur'ani sai Allah ce fi kitabin maknun, idan aka ce fi kitabin maknun so tari muna fassara fi kitabin maknun a cikin lauhi mahfuz, so tari haka ake fassara shi, sai ga ake fi kitabin maknun wa nan alqurani yana cikin lauhi mahfuz. Abinda ake nufi daga nan alqurani kafin a zo a ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a hada shi jumla da baki daya ba, yana cikin wadansu takardu ne, wannan takardun mala'iku ke rike da shi. Shi yasa idan Allah na bukata a saukar da shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam
shi su sauko da wannan takarda a kan manzon Allah, haka ake har yazo ya kai lokacin sahabbai suka haɗa wannan takardan ko ku suka haɗa wannan abin shi kenan sai an rubuta Qur'ani ga baki ɗaya. Ina fatan ba ka yi ta. Sai yasa daga nan da aka gane da aka ce fi kitabul maqnun yana cikin wani takarda wanda yake an rubuta shi sannan ake saukowa da shi zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yasa idan ka duba Allah na magana cikin suratul Abbas ayat 14 fi suqufin mukarrama marfu'a mutakhara tallati bi aidi sabara kirami bara. Yasa da ka duba ka gani a cewa da littafi yana hannun malaiku ne. Yasa an ce fi suqufin mukarrama marfu'a mutakhara littafi ne bi sarki hannuwa bi aidi sabara yana hannun ambasadorin sun Allah as-safiri dai kenan. As-safara jam'i ne na ambasadorin Allah. Suwane da waɗannan su ne mala'iku waɗanda suke saukar da littattafai ko alƙur'ani da littafin da Allah ya saukar zuwa ga annabawa. Sai yasa Allah ya ce ai bi safara kiramin barara waɗanda ne masu daraja ne kuma masu mutunci ne. La yamassuhu illa al-mutakhkharuna, ba a ce mutakhkharuna ba. La yamassuhu illa al-mutakhkharuna, wannan littafin nan ba mai taɓa shi sai masu tsarki. Ba a ce mutakhkharuna ba. Mutakhkharuna wanda an tsarkake su, an tsarkake su su ne mala'iku. Ma'ana ba wanda ke riƙe da wannan takardun mala'iku ke riƙe da shi. Sai yasa Allah ya ce la yamassuhu illa mutakhkharuna, ba mai riƙe wannan takarda ma'ana littafin alƙur'ani kafin a zo a ba manzon Allah ba kowane hannu ke riƙawa ba. Wanda ke riƙawa su ne mala'iku, su ne su ne suke da tsarki ko la yasunallahu amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Sai yasa Allah ya ce mutakhkharuna, bai ce mutatakhkharuna ba. Inda an ce mutatakhkharun ma'ana kamar mu kenan, ba ka yi garin alqur'ani shi kana da tsayi. Ina fata ba ka yi ta ya yi ka yi alwala ka kama alqur'ani kana karatu zuwa ka fitsari ya kama ka je ka yi fitsari ka gumbashe kuma ka sake alwala a nan ka fi kuma shi ka karanta alqur'ani. Ina fata ana bayani dole annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zikrullah ala kulli ahyani, manzo Allah na ambaton Allah cikin kowane hali, kowane hali manzo Allah yana ambaton Allah, yana kira Allah yana zikri ka. Sai ka shi wannan alqur'ani la yamassuhu illa al-mutakhkharuna, mutakhkharuna ba asuli malaiku. Sai sa Allah ce fi suhufi al-mukarrama marfu'ati al-mutakhkhara bi aidi safara kiramin barra, ma'ana suni masu mutunci masu karanci. La yasunallahu amarakum wa yaf'aluna ma yu'maru, suna watan ba su saka wa Allah kamar da halitta Allah ya ce, suna bin umarnin Allah ne kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce musu. Ina fata muna fahimta ko ya aka ce bai ne tanzilu. An saukar da shi ne mai rabbil alamin daga ubangijin halitta shi ne Allah. Ai hadha alquran munazzil min Allah rabbil alamin, alquran da kake ganin nan an saukar da shi ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ba kamar yanda kagoye suke faɗa ba innahu sihir, ko a alquran sihiri ne, ko a maganar boka ne, ko waka ne, ba haka nan bane, ba yanda suke faɗi ba alquran ba haka nan bane. Allah ya saukar da wannan alqur'ani, bal huwa haqq, qur'ani shi gaskiya ne wanda babu shakka daga ciki, babu kuma wani abin amfani a duniya bayan alqur'ani, ba wani abin da mutum da aka kama a duniya maka amfani kamar alqur'ani. Sai yasa Allah ce law anzalna hadha alqur'an ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amsal nadhiruha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Da Allah ce dalilin da mutum saukar da wannan alqur'ani akan dutse, la ra'aytahu khashi'an, da za ka ga dutsen nan yana da sunkiyawa, yana fafashewa,
من خشيه الله سوى الصوره عنها وتلك الابصار تدركها للناس لعلهم يتفكرون تدار سوال المثال لي دليل ومثال ومثال ويسنا الشيء يا كما تعالى تعالى القران ويسنا رايهم ابي نظام شي ابي نظام شا يا نظام العودي يا نظام العزكي يا نظام بدا عزكم يا كما يبقى تزون لما تعولم تسير ان يكون سؤال شيء نشان القران يسعى الله سبحانه وتعالى في تنزيل من رب العالمين أقول هذا الحديث شين جماعة قبل وانا القرآن وانا على عيكم وانا على الشيء قبل الشيء أنتم ملدنون جماعة أقول إقليتاو يا داو إقليتاو القرآن وتجعلون الزكاو مع الحال لا كما تأسامين وما شكو ديان يعني أنت الرزق بمعنى الشكر مقولي وقال لها قبل القرآن اللي سوكرنا القرآن يقول لمشكله القرآن يقول لمشكله أن أقول تبيبوني شيكرًا لي وحكى اليوم ويكما أما سبب أن القرآن قال القرآن يسن جمال رجل أن جعل لك وتجعلون الزكاو على هل يمنى فام قولي وقال أنكم تكذبون على هل يمنى كسابون القيل تعالى القرآن بعض الزيت والقرآن يقول أما عالم ويتديعه دم آمل يوم دبيت وسلموا في عولي إن كانوا في عولي دم آمل أفلاك ومساعد أبي القرآن يجب أشيوك إيبا إن أفاتا وانا بشينا مكو والخطوة ليوا كي يكن في وقيمة أول المسلمين شيك كفتك جوا أول الأنان منين الحالي القرآن يقولون منا يدي كبات المسلمين يرأيو يدي كبات المسلمين مزورة ماتم ويدي كبات المسلمين إيه متربية دك القرآن أكرم تكلم أما إن جعلنا سيجمع أنكم تكذبون للإيم من أعليت على القرآن باك ديش هو القرآن كيال أما حال إنت تتبع شيء كيلون إنت أعليت على القرآن جماعة والله هو المجاوبة استجيبوا لربكم مؤنس جرى أن أقوى لي نازوة ونرى أن نئي لا مرد لكم إلى الله باوان في المفضل ونهي كين رانتاش الكيام إذا جماعة قوة يكون مبارا تيل السنين مدعو مكام القرآن مهيئين الثالث عن القرآن عجيبا دلوان الشيء تشتور شيء دوكا دعنا أجل في الدنيا إذا متوكنا لمن سيرا الدنيا جماعة يكما تكام القرآن إن كام القرآن تجماعة كثيرة ألا سمونا تشموت عن القرآن من هذا الشيء فلولا كما أنزل
gida kaza, unguwa kaza, wale kaza na wale, loka chumutu wa seyaka kutoka masomi ya masi. Madani ka mutu wa kumayela ya mjula ya hindi kufia masi. Maana yela ya otosu madani, de hindi kufia ya waenda madani. Yela ya madani kuna azaba, wapoy madani kuna raha. Inya kaji, kaibawa atani, za asharanga, madani ka mutu wa yela soku wani ka madani kuna raha. Ama inya kaji, kaibawa Basu ala kwa
أكبر ما حرام تشهد الجامعة. الله أكبر. إذا إن الله سبحانه وتعالى تولدوك تنو لحالة هاكولا وعنتم حينئذ تنظرون كنا في كنا كنو أما بابو الدبور بلاده. أنا سامح كاتب إيمان. ونهر أقرب إليكم منكم موسى أدى هنا كاتب أي ملائكم سنة تاريخكم أما التي ولكن لا تبصرون أما كوباه لكم. باين ذاكو بغوصو كمان عدا يمرر أتكون سورة دبان التي وهو القادر فوق إبادي عدا من إيكو لك كبايزا وليه إيكو هذا؟ ها؟ يلا إيكو كبايزا من هذا يقول لما تكون أي كوكو هكي بغوصي كان فبيا كان تأمانيما تكيسي على تي مالي كوكو هكي بغوصي إذا عدا تي وهو القادر فوق إبادي من إيكو لك كبايزا يلا إيكو يلا الأوتوريتي duk abin da kaga ka samu a duniya idan Allah ya shige da iko haka ha idan Allah subhanahu wataala sai ce wa yusir alaikum hafaza Allah na aiko muku da masu kiyayewa wa ne masu kiyayewa su ne malaiku kai ka da kaman yadda kake yawo da Allah ya kace maka malaiku ne ke kula da kai in ba Allah ya sa malaiku suna kula da kai ba babu Allah zai zo ya samu kan teku da rana kaga ya kwanta yana bacci ka ga ba zai kula da rawo a kisa la Allah ya bai malaiku na kai amma ka duba kare da ya kwanta haka ku da ke shiga ba kisa don shi da bai amma kai an da Adam sai Allah ya aiko da malaiku da su yi ka kai ka kisa Allah ce wala kan karamna bani Adam idan Allah ce ni Allah da ji mu dan Adam na respect ka saboda yin daraja ka da mutunci ka sai Allah ya yarda ma to wannan abin da idan Allah ya ce yana aikowa da wanda ke kula da kai Allah ya baka tax security suna tafiya da kai in wani abu da zuwa su kawo in wani abu da zo maka su kawo shi su kawo da kai in wani Allah kai azab kaza ta ka ce to idan Allah ya baka da suna tare da kai ya kake da kana cikin wata mota da jiwa da kai amma an ce wani kuma suna tare da kai ko kana tafiya kai tun tun da kai tun da tafiya tun da hayyai kara ko an ce wani kuma ba malaiku ko wani abu sai ya tabbata idan ka alƙalar abu ya musa idan alƙalari wannan ya zo malaikun nan ke su dace domin wani abu da Allah ya gaya shi lokaci kaza bawa na sai ya tuntube to in dai wannan lokacin tuntube ya kai malaiku ba su zo su dace shi ka ga wannan tuntube saboda Allah ya gaya tabbata an gane ko haka ne kuma Allah ya riga ya aje dace haka yin mutunta ko wani abu da kai mun koyi danna maka bani Allah ya kula wuri ya basu yi maka bani Allah ya kada ka aikata ka shara maka bani ne to bayan an bare ka kan zafi kana kuma shi wani tafiya domin wannan abin Allah ya riga ya kada abin ya kaba Allahu akbar abin Allah ya yi tabbatar ya tabbata to wani tuli maka shi ba ko ne tuli eh ko da shi mana ila ma ta tabbata ba ba wani abin da zai sani ka rayuwar duniya ba kai abin Allah ya riga ya rubuta Allah ya yi ta yi kaddara wannan abin da ta sabi an gani to sai sa idan Allah ce yana aiko maka da wadanda da su rinka kiyaye ka hatta idza jaa ahadukum al-maut ha lokacin mutuwa kai zo kana ta yi kana kawo kana faduwa kana tashi ana ma'anda siya ana ma'anda tambaye har yazo ya kai ranan da malaikatan mutuwa zai zo Allah ce tawaffatuhum rusuluna manzannin mu shi su aika wahum la yufarrijuna kuma ba su saka shi minti daya wallahi ba su saka shi idan Allah subhanahu wa ta'ala tawaffatuhum rusulana manzannin mu da su aisharanta wahum la yufarrijuna alhali ba su saka shi game da abin da Allah ya ce zo su yi maka summa ruddu ila allahi walla ta'ala za a mai da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala naka takaddam da komai ka an kurus komai ka ya kai shikenan ka ranar da kafar nima da nan sabon masabe su ranar da kafar nima da nan sabon siya kuma zai bayyana a duk abin da kake in an ce bari bari da ka mutu wannan sabon masabe su kana da nima ko ba ka masa da wannan sabon sai sai da Allah ce subhanahu wa ta'ala ila Allah bayan an mutu kuma za a mai da ruwan Allah subhanahu wa ta'ala maulahu al-haq shine majalisin mu na gaskiya ala rabbul hukm jama'a
min ba Allah akwai shi ko an sami ma akwai babu shi Allah da hulhu kuma shi akwai wanda yake iko da hukunci a duniya in ban da Allah wa huwa asra'ul hasibina kuma Allah shine bi saurin bi cikin bayin sa duk jama'a da muke da Allah sai ya bi cikin kowa kuma kowa ya zo gaban Allah ranar tashi alkiyama da aikin sa da kayan sa jama'a da ake duk duniya ta zamani annabi Adam har karshe to sai Allah ya kowa ya sani aikin da kai to ranar da ka bari da har yau yana nan Allah ya ga alkiyama da shi ke ba ka ranar tashi alkiyama kai sai ka don Allah ya zo da tabbata 2016 to 2017 don Allah ya yi ruwa wacce ya roƙa shi ko ta sani ku koko da kuma ba ka iya
malaikan mutuwa ya yi sallam ya zo kuma dai ƙarshe bai ka gudu su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malaikan mutuwa sai da ya so ko ya ƙarshe rasu balle kai da kike gudu kuma alƙawari ne Allah ya yi Allah ya riga ya ɗauki wannan alƙawari ya ce kowa ya tafi annasu tabqi ala dunya wa kal aynat anna salamata fiha tarku ma fiha la dar lil mar'i ba'da al mawt yaskun illa allati kana qabla al mawt baniha fa in banaha bi khayr taba maskana wa in banaha bi sharr haba baniha ayna al muluk allati kanat musallata hatta saqaha bi ka'si al mawt saqiha amwaluna li zawni bi rasul al jumu'ha wa turuna li لجرام الدحر نبنيها لا تبقلن إلى الدنيا فإن الموت لا شك يفنينا ويفنيها وعام الهدار كان الرضوان عازمها وجار أحمد والرحمن ناشيها قصورها زعب والمسك تيلتها والزعفران الحشيش ثابت فيها النفس تبقي على الدنيا نيدك كي منا كوكا سوى إن رسول على الدنيا كوكا مجد wallahi da dakar mutum ya zauna yana taguri yana kuka yana damuwa bincike shi ba sallan azabar ya samu wallahi ba ya sallan azabar me yasa wallahi ka fi jin sai ai bisa da an kare ko don haka kuka yana Allah aka maka kin azo a gaba yanzu ya rashin shan ruwa idan ka amma idan ka ga mutum na kuka saboda kukan da yake yi ya rasa wani abu na duniya ne wani ma ya je kasuwa an sa ta da wani hendron ne ne su yi ko ya je aiki an kore shi aiki ko an a ragon sa ne mota ya buge mai rago ko kafin ya koma matarsa ta kwashe kaya ta gudu to ya yi kuka annasu tabbi a da duniya wa kar alima ta an da salama ta fiha ta kuma fiha kuma ni da kai da kike zaune nan ka sani na sani ba abin da zai bari ni da kai mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi shine tarku ma fiha mu rabu da abin da ke cikin duniya wallahi abin da zai bari ni da kai mu iske ya bar mu ji daɗi da ruwan duniya shine tarku ma fiha mu rabu da abin da ke cikin duniya la dar lil mar'i ba'da al maut yaskun la dar lil mar'i ba'da al maut yaskun illa allati kana qabla al-mawt baliha ni ka kai ba wani gida da zamu kwanta bayan mutuwa she gidan da ni da kai muka gina abi kowa ya gina kabarin sa ne kabari shugaban kasar da nan da ya mutu wai za a bi shi vice president wani za shi ministoci wani za su mp sun kwanta wani shugaban tankasai wani zai kwanta malami da yafi kowa ilimi ya tafi wuri salamu nan nima duka sun je wuri mahaukatai mai kuɗi talaka kowa ya je wuri kowa inda za shi ke nan wannan kuma shi ne last destination dutsen ga wurin da ba shi batun kabarin mai kuɗi da kabarin malami ko kabarin sarki ko kabarin shugaban kasa duk ɗaya ne ba wani sarkiya kuma kowa ya fi bari ne ana hikima ni ba ana daga hanci kabarin ne kowa ya fi wani to sai sa kafin ka je da wani shi ne ka shirya me ka shirya wani abu kai ta ne yanzu da ni mutuwa ya zo yanzu yanzu na tsakanin ka da Allah yanzu yanzu da mutuwa ya zo kafin doke ka ba ka shirya ba wanda ya zauna yake shiri cewa ya mutu babu shi tunanin mu da lissafi tunani da lissafi yanzu in wani zai gaya maka program da ya yi wa kansa kamar shi ke nan in wani zai gaya maka barnami da program da ya yi wa kansa ya yi wa kansa tsari batun shekara 20 years ne mu shi bai tashi neman kuɗi gane ba ta ya je turai shi neman kuɗi gane a ina ba a neman kuɗi gane shi ya kamata ya je yi wa kowai ya ana shi in ba ya je turai ba shi bai tashi neman kuɗi ba kuma yan uwa yake da ke turai bari su kira ka shi maka bayani
wani kashi ne ka kawo masallaci ka ba ka ce ayyukan kaduwa wallahi ta kashi musulmi ne turai kowane lokaci wallahi in kai ma wani na turai har ya maka ihe ya maka kyauta ka ba da hannun biyu ka gode ma Allah kai ma kaduwa don ba ka san yin wahala da yake sha turai ba kai kana zo da kana wani na turai wani ya huta wani na turai wani ba ize bane wani ya dace wallahi ka dace yana Amurka na dace yana turai yana jama te ka gani da idanunka siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadibina kashi kai tafiya ka je ka karshen mutane wanda ke zo ne ba ka komi ba ne ma mamu ne ma mamu ne ka gani na te ba a pinda ka gani she surut wani ya zo da masallaci ya kowa yana magana da gani ma mamu duk ya sani amma ko ni na yi masallaci ya yi comment wanda ka ganci kun yi na yi masallaci yana kuma banci wuri karshe ba ya kalbar sa wuri ne ba mutu ko Allah wa ba wallahi mutu ko Allah ba abin da mutun zai fita kai kai da kai da kamarin ka in ka gina da alheri ka ga alheri in ka gina kamarin ka sai ka ga sharri aidan buruku da ke kana musallata ina sarakuna ina su nan ne ma kai sarakuna daban ina su ga an yi shawa ga banin kasa daban ina su wanda su sun gobe su da rai hatta sakawa da kana shi da motsi sabbi suna gode ranar gara an ka ɗan kawo su da kwallon mutuwa suka sha ko su gaba haka kai ma gobe an ɗan kawo da kwallon mutuwa kuma ka sha kwallon mutuwa kuma ka wuce abu wani na da zaɓo da rasu da jama'a ha wa turuna da kala da hali da biniha duk jama'a da muke ba wahala da muke yi tuka muna tara arziki da saboda masu gado ka yami ka fadi ka tashi saboda masu gado da ke ka mutu ka hau kuɗi ka ga wannan gidan an mutu ne mu an ka barba gado gidan mu gidan wannan gidan an gina ne gado kowane musulmi ba gado individual ba ne hukuma Allah sha kamar da alkhairi ku ce amina kuma Allah ya bashi lafiya kuma Allah ya kawo mu daraja yau hukuma in ya mutu ma ya bar mu da tafadiye mu ya bar ma ya bar ma kowane mutum da ke cewa la ilaha illallah muhammadu rasulullah kuma ahlu sunna wal jamaa isa jamaliya mu ke gidan ka ko wani da authority ko wani da sai ko wani da magana da fadin komi na addinin musulunci a cikin wannan gidan ba gidan mutum da yawa ne wa'anda suka yi karatu a nan gidan Allah kaɗai ya san alwatu mutanen Ghana mutanen Togo mutanen Benin mutanen Niger Mali Burkina Faso Sierra Leone duka su zo su yi karatu a cikin wannan gidan dan gidan mutum guda kenan gidan duk duniya ne amma wani na da zaɓa da rashin da jama'a duk yadda muke tarawa duk da wasu gado ka wahala ka fadi ka tashi ka tara ka mutu a raba gado yanayi kudin a raba gidan ka wani ya zauna ƙarshen magana mai ba ku horo matan ka wani ya aure ta Allah balla ya aure ta don kai ba a nan ba ka yi aure ya yi a ƙarama da wani tuntun ka fara tuntun shi tuntun sami ka ta nan ke kawo ka aure ku wani nan tiri masu fara masu kamun tun kana cikin ta kaba ake fara aika a burke shi wallahi ko da aure kuma in an kawo ka gado an ka bata gida ko daji sabon mijin kuma ka aure ta ka aure ta ka kuma zuwa ka kwana daji kai kana kawo yi kwaci lori kama da kana zo kusa da lori iya wasu tozo ka kore su mannan lori shi da a fara ya wuce abu waduna da zaune da yawa su da jama'a ha wa duruna da yawa da ta hali da biya gidajen mu zamani ya sage mun gida zamani ya sai ina iya cewa kamar na tin 71 na mutane tsakanin 71 ka san 71 bai zo ne ko eh shekara 40 da nawa kenan za ka ji 40 da nawa kusan shekara 50 shekara 47 lokacin ashama akwai wanda shi ke aiki daga Valu a kusa wani kwamfani na tekku yana suna wani kwamfani Valu ko ba shi
haka suke ci sai wai gwamnati zai musu wani karama da a zo a gina musu gida mai kyau sai ta zama ci sai aka gina gidan sama da aka yi ƙasa sai aka yi furo sai aka ɗora sama kuma aka yi wani tarawih na ƙasar sai aka yi aka yi gyara the first gidan bisa a shafi in gari Allah ya wani sai mun zo mun tsaya gida da kan gida ikon Allah kayan bazai ba da zo mu jinta ya ce mu ko shi ce ba ta ba ne gina da kan gina mala kana to wani ba da ba da kuma ne da yau gina bisa gina da kan gina ba ta ba gina ni ne ba ta ba ne shi rana sai sai ni ina cikin masu ta kai mutane wallahi ka san mu da ro ni na san zo kai ba har shi ce gaiya a ga Allah shiga Allah ka wa duruna da jarabin tahallul minha yau in ka zo ka wuce wannan gidan ko in an ce ka zo ka sai na gidan ba ka so ba ka so ya zama wani gini kuma tsoro ba ka bukatar shi ana ma iya wucewa ba ka saba ko wani gini ya gole zamani ya canja wannan gini zamani ya sake abin wa duruna da jarabin tahallul minha sai sa kada mu ɗauki ranmu mu kallafa a rayuwar duniya fala shakka la budda fa inna al-maut la shakka yufnina wa yufniha rana daya mutuwa ya kare da kuma kare da duniya shi kuma ya yi hakuri wata rana ku jera da hanzo rana da shi ne ba shi ha wannan ba shi ni ba so ba kai da ka ku jera da ayyau wannan su sun zama su da imani da Allah da imani da sai sa ku yi hakuri har lokacin da ya kai da su sa da goya da zango amma yanzu ya ta ka ku jera samu sabon duniya wa'anda suke da dukiya na duniya
ku bi ta kamanan da su laye da su suka tafi ghayran kutun wal kafar da auduga da falizan da shi aka tafi ali ka buka hanci a daure ka da falizan a zo ka yi maka sallah sama da rasu doke ka kan kafara za a ce da kai lahira da kai da ni mai ya kare ya kare shikenan bari ban bari bari ban bari ka bari dole ga kaza ban yadda haji ya wace yawan kuyi wallahi ban yadda ni da ni za ka yi wallahi ga ke cikin allah su ko a daka kin tafi ya kare da ke da ni ba ba ke kare da ni to shi ne allah ya ce fa amma in ka da bidal mukarrabina in an ajiyar ka kada cikin mukarrabi kaga mutanen da an ka fara da su ashabul maimana wa ashabul mashama wa ashabul maimana ma ashabul maimana ashabul mashama ma ashabul mashama sabiquna sabiqulai wa humul mukarrabun ka ga kana da kuma an kare su ka ga yanzu kuma Allah zai karkare magana akan wannan mutane to yanzu ka mutu an maka likafai an saka an maka sallar dawa za ka yi tafiyar da ba ka sake dawowa ila yawan kiyama kullu shi kai wata yahubu wa ghaibul maut la yahu duk wanda ya yi tafiya ya dawo in akwai rai amma tafiya mutuwa in an tafi ba a ƙara kunuwa Allah sa mu shiga iman shi sa jama'a yanzu isa wata rana mun zo ba mu ƙara da juna yadda muke kama juna ba sabokan mun su shikenan ba mu ƙara da juna ba ya tafi kafin mu zo mu hadu mai wata 200 years 300 400 years sannan a zo a rufi ne ya mu gane juna ko inda Allah ya ce inda ka nadira fa amma in kana min al muqarrabi idan ka kasance kana cikin al muqarrabi ma'ana wanda suke kusantar da kansu ga Allah al muqarrabi masu aikin alheri masu nafila cikin dare masu karanta alƙur'ani masu yin alheri masu yin sadaqoti masu taimaka ma bayan ƙasa masu ɗaukar dukiya suna aikin alheri suna komai su in dai ciki kake faruwar hun to kana cikin hutu Allahu Akbar a wannan lokacin mutuwan ka ya fi maka ma faruwar hun kana cikin hutu wallahi hannu kuma kana cikin arziki da Allah zai azurta ka a ina wajannatin na'im kuma kana cikin aljanna na ni'ima amma ba sai in ka kasance min al-muqarrab wanda ke kusantar da kansa da Allah da bautan Allah da nafila karatun alqur'ani bin iyaye bin umurnin miji bin umurnin miji kuma na miji kyautata wa matanka zama da ita da nagarta halali halali haram ya zama maka haram ka gyara tsakaninka da Allah ranar mutuwanka faruwar hun kana cikin hutu ne ashabu yami su ne waɗanda suka yi aiki suke da falanci a ranar tashin alƙiya su na kira ma ɗan gari ne ba baƙi ba ne to amma ashabu yami akwai bambancin ashabu yami da muqarrabi akwai bambanci su waɗanda al-muqarrabi su ashabu yami ɗan aljanna ne amma ba su rauni imani imani su ne kai muqarrabi ba a saboda Allah bai hawa hawa ne al-muqarrabin ashabu yami yasa su muqarrabin na magani su na sama amma su ashabu yami su ne waɗanda ɗan hannun dama imanin su yana da rauni ba su kai waɗanda ba amma su shiga aljanna to sai yasa in ka samu kanka min ashabu yami za ka ce fa salamun lak to ma da ba ana maka sallama ba fa salamu laka da ba ana maka sallama ba a asabu ne ni ka samu shi a janna fa salamu laka to barka da dadi kai ka shiga a janna fa salamu laka sai to barka ka samu ka iske mu ke domin kai asabu ne ni dai da ka dike mu ka ba ni ina fata muna fahimta wa amma in kana min al-mukaththibin ad-dallin amma in ka kasance cikin masu ƙaryata masu wa'azi kana ƙaryata magana Allah kuma ad-dallin kuma kana cikin waɗanda suke batattun mutane baka yi shiriya
masu karyata ra'ayi jama'a a yi magana kanta ka ce ƙarya ne a wai mu yi maizin lil mukazzibi bai ya tabbata wannan ranar ga masu karyata masu karyata ne masu karyata alƙur'ani masu karyata masu ra'ayi wa'anda ke fifita maruwa su fiye da annabi Muhammad wa'anda suke fifita maruwa su fiye da Allah an ce Allah ya ce ka ce kai ba ka ga Allah ya ce ba waɗansu san ta kuka da ke gudana a duniya a yau wallahi in ka ji shi ba sai ba ka yafa to wa'annan su ne wa amma in kana min al-mukaththibin ad-dhalin fa nuzulun za a yi maka barka da in ce an-nuzulun ma'ana liyara kai ne kai tafiya 10 years 15 years kana turai baka zo gida ba yau shekara ka ce da ka zo gida da ka so ka je a kai ka kai irin ma wanda mun da za a yi maka da banni balle ba in kana da mata ka je ka farka nuzulu da ta yi maka diyafa mijin ki na zuwa a bai a sai sabon beji a sai sabon patesha a yi gyara ɗaki a yi binti bayan haka abinci kala za a yi maka shiri sa'an nan akwai rigar da za a sa maka da daddare da manyan da wannan kuma to wannan ka cikin nuzulun ne wai ce yau da na kai haka yau ba shi nuzulun ke maka da masauki za a yi maka sauka mai kyau za a yi maka waika mai kyau nuzulun ke nan shekaran jiya da na fito ta ban ina zuwa na kai Istanbul ina tafiya daga isar da aka fara daga Istanbul sai na kawo samari ya dube ni a ƙarshe na kawo da iyalu na wuce da ba gida ne zan je isar da na je na alwala na fito ƙarshe da ya gana shiga sai zai zai bakin kusurwa ina jira da na fito sai ce salamu alaikum ce wa alaikum salam yana mai kaman kaman kai ne ma da bashiru ko sai ta ba ni bai amma kuna da kamawo sai ce ba ni bai ce o mai malam yana mai kaman kai ne malam shi ne ce ko na ce ba ni bai ne ce malam idin ka fara bai ne ce kai kariya ne amma malam kai ne na gane ya mana sai ne ce bai ne ni sai ne ji ya ce Allahu akbar daga Istanbul shi ne rufon shi ne kowane nuna shi daga Ghana ya ce nuna gari yau Istanbul da ni da malam shi ina ka kowa ko kuwait za ka gane wasu da muka gane wai kamar 5 years ne na ba da tradition a makarkata da ya zo gane jirgi ba kuma muna cikin jirgi ne wai jirgi bai hudu sai wajen zo gida a yi mai gida a yi mai nuzulu za a mai sauka liyama jikinsa na makarkata ya zo gida ko to haka kowane mutum ya ke yi kayan tafiya ba abin da kake bukata kamar ka zo gida a yi maka tarbo mai kyau to ka ji sunan mutum fa nuzulun wato welcome da Allah zai musu min amimin ruwan zafi la hawla wala quwwata illa billah wanda shine welcome san da zuwa ruwan zafi da abasu kuma wannan ruwan zafi da Aisha yana narka kayan hanji ne ya kullo ta duk wani mutum wa tasiyatu jahim sa'an da Aisha ruwan zafi kuma sai a dauki mutum kuma a jefa cikin mutum da azaba sai Allah ce inna hadha kun ga wannan azaba lahu wa haqqul yaqin shine gaskiya na sadan aljima a duniya haka ba ka ce kariya ne ko to inna hadha lahu wa haqqul yaqin wannan azaba shine gaskiya na sadan aljima da hankalinka da tunaninka da lisafinka ka tabbatar kuma ka gani saboda haka zan yi muka fata mu yi fasabbihi bismi rabbika alazim ba abin da zai fi da mu yawaita yin tasbihi muna neman gafara muna istighfari muna neman gafara muna istighfari muna yin aikin alkhairi muna tsarkake kanmu muna yin aikin alkhairi muna taimakon talakoki muna taimakon addini muna taimakon waɗanda ba su da shi wa ya kamata mu yi wannan tasbihi bismi rabbika alazim sunan ubangijinka mafi ɗaukaka shine Allah subhanahu wa ta'ala kai mun da ka tuka to ma'anan lokacin da ya riga ya bashi ba so mu ga ba lokacin da ya riga ya bashi sai
akwai insha Allah bara fata inda muke yi an samu visa ne na ku kusko ne Allah ka yafi mana insha Allah ku kuma zo mu sauraron ku assalamu alaikum wa rahmatullah Allahu akbar ya ku ba ne yayi ga wayan addu'a dukkan wayanda suka zo tafsir Allah kiyaye ku amin ana ni na san kai ka ta zo na san ka na hayi wayanda suka zo tafsir duka Allah kiyaye su da agaji ayi ma addu'a Allah ji kansa Allah sai ya huta Allah haɗa shi da malaikuma ayyukan da yayi Allah ya sa shi cikin mizani akwai kuma al-Hasan shi kuma wanda yake neunta dan agaji ne shi ma Allah ya kansa dukkan malumanmu waɗanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya Allah ya kansu waɗanda kuma suke cikin halin rai Allah ya sa albarka a cikin rayuwarsu Allah ya sa albarka a cikin rayuwarsu da tasirinsu ina iya tunawa da malamin Sheikh Musa Abdulkadir wanda ya rashi matarsa gabaki ɗaya a cikin shekara ɗaya mata biyu gaba ɗaya wani bawa a laina bukatun mu mai addu'a Allah ke ɗansu kuma malam Allah ba shi hakuri Allah ba shi hakuri to malam ai mana addu'a Allahumma ihdina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma a'tayt wa qina wasrif anna sharra ma qadayt fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda 'alayk إِنَّهُ لَا يَذِلُّ مَنْ وَالَيْهِ وَلَا يَعِفُّ مَنْ آذَيْهِ تَبَارَكَ رَبَّنَا وَتَعَالَيْهِ لَكَ الْحَمْدُ عَلَى مَا قَضَيْهِ وَلَكَ الشُّكُرُ عَلَى مَا أَنْأَمْتَ بِهِ وَأَوْلَيْهِ نَسْتَغْفِرُكَ اللَّهُمَّ مِنْ جَمِيعِ الذُّنُوبِ وَالْخَطَايَا وتوكل عليه اللهم اجعل شهر رمضان نورا لنا اللهم اجعل شهر رمضان حجة لنا اللهم اجعل شهر رمضان دليلنا إلى الجنة يا رب العالمين يا حي حسنا وقنا عذاب النار ودخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم كانوهم أو وزنوهم يخسرون
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.